NAZHAB Travel and Tours sun kasance abokan hulɗa da al'umma suka aminta da su da kan tashi kai tsaye zuwa Madina. Ga su da samar da matsugunai masu kyau, ga motocin sufuri, ga kuma sauƙin al'amari. NAZHAB Travel ga sauƙin kuɗin hajji da na Ummara, ga kuma kulawa da nuna ƙauna tare da tafiyar da komai nasu cikin tsari da kuma kyakkyawan jagoranci wajen shirya ayyukan Ummara da na hajji. NAZHAB kan tashi kai tsaye daga Yola zuwa Madina. Kamfanin ya kasance wajen burinsa na farantawa al'umma rai wajen yin tafiya cikin kwanciyar hankali. Kai dai yi ƙoƙari ka biya kuɗinka ko ka fara ajiya na zuwa aikin Ummara daga Yola zuwa Jidda, wanda a yanzu haka sun fitar da sabon tsari na fara tafiya Ummara a ranar 24 ga watan Disambar 2025 da kuma 7 ga watan Janairun 2026. Bugu da ƙari, kana iya biyan kuɗinka domin zuwa aikin Ummara a watan Ramadana ko kuma zuwa aikin Hajji. Domin ƙarin bayani kuna iya ziyartar ofishinsu da ke lamba 86 titin Muhammad Mustapha cikin garin Jimaita Yola, jihar Adamawa, ko kuma Plaza namba 2 da ke Gwari Roundabout bayan filin sauka da tashin jirage na Malam Aminu Kano da ke jihar Kano, Najeriya. Kwa tuntuɓi 08064643036 ko kuma flying@nazhab.gmail.com. NAZHAB Travel and Tours, buƙatar al'umma ita ce muradinmu.